na shiga uku wallahi mommy akwai matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Why and how? It's controversial, it's confusing, it's unacceptable. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yarinya kin sa ni a cikin garari. Husna. Dama wannan ce Husna? On track again with a movie full of controversy. Kina jina? Ki kwantar da hankalinki. Akan yi mutuwa a rasa rai kuma a haƙuri. Kai, amma na ji daɗi sosai. Ka samu oga kuma? To, Ni da na dawo tafiya ina so in ga gida cikin farin ciki kuma shikenan kawai sai yanzu in tare da ku. Me ya faru? Wallahi kin gani ma biyowa ne mama ce ta aike ni kin san ba ta jin daɗi shine na biyo in miki jaje in wuce. Biggest puzzle is there is a woman who's having an affair.